Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan kafa tamu mai albarka Rabbit Hausa TV. A wannan kafa muna kawo muku tutorials ne na yadda za ku koyi Rabbit da Hausa. A yau kuma za mu tattauna ne akan abin da ake nufi da BIM, ma'ana Building Information Modeling. To abin da ake nufi da Building Information Modeling shine is used to describe the basic process of creating virtual model represent actual building. BIM na nufin duk wani abu da za ka yi amfani da shi ka kirkiri misali project ɗinka, plan da komai da elevation da plan da route plan da kuma information ɗin da ke ciki da za ka iya presenting don cimma wata manufa. Wannan shi ake kira BIM. Ita basic information modeling shine injin ko kuma in ce abin da yake sarrafa waɗannan abubuwan. Ya ƙunshi building information modeling, kamar abin da ake nufi da modeling ka kera abin ya zama yana da fuska uku ko huɗu ko ma fiye da haka. So shi kuma Rabbit kamar software kenan. Ita Rabbit din tana taimaka maka ne don ka cimma wancan abin da ake bukata na building information modeling. So duk abin da za ka yi na gini, inda ka ji ai ma'anan kalma an ce building, then kuma aka ce information da modeling, kamar a ce hanyoyin da ake bi ana gina gida ko kuma ana gina gini a cikin kwamfuta. So a nan wuraren abin da ake magana shine idan ka ji an ce Rabbit, to Rabbit ba ana nufin shi ke yin wannan abin ba, a'a Rabbit shi software ne da yake taimakawa a cimma wancan manufar BIM. So ba ana nufin kuma 3D ba ne baka baki ɗaya, a'a idan aka ce 3D shi kaɗai kaga bai zama daidai ba, saboda akwai ma'anar shi ta daban. Idan ka diba daga maganganun da aka saka building, so gini kenan. Information ya kunshi bayanai ko measurement da ke jikin ginin ko kuma wani data da ake bukata akan ginin, bayanai akan ginin. Misali da aka ce building information modeling, kamar irin su idan aka ce plan ai ba zai zama ba haka nan, dole sai an samu measurement sannan ya iya zama ya ba da wani ma'ana, saboda ai akwai annotation, symbols da sauran abubuwan da duk suka dace. So a nan a takaice shi ake kira da BIM. So idan za ka yi amfani da wannan software, to yana da kyau ka fahimci menene abin da ake nufi da BIM, wato Basic Information Modeling. Thanks for watching.